Barka da zuwa Abban Waka Hausa Comedy TV. Ku danna mana subscribe sai ku danna mana alamar kararwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Abokina, Ale, billahi la ilaha illa huwa usulun nan ya takura mana. Ya takura ma ko ya takura mana ne fa gaba ɗaya na. Shi daga bashi masallaci, daga bashi limamin masallaci. Shikenan yayi uzurin Allah da cikin mu ba wanda ya takura sama da ni. A'a, kai yaya? Ta yi takura ma. Kairan nan ka san me zai samu babban me ga wai muna zaune a shi na sai san banza da to kaga. Iya matsalar ka sani ba ka san ta kowa ba. In za mu ga mu abin da wannan dan munafiki kai wannan dan ba ya kamata a bashi. Ya ka bashi limanci ba. Wallahi shugaban munafiki. Ya daina ma sana'a ya dawo ya zama kullum ga shi da kudin masallacin nan da ake hada manyan unguwa su da shi yake yiwa shi yake ji da iyalansa. Nake so da ku muna so imani lawai mun hada mai target mun mutu tsiya ba wallahi ta fasa wanda zai wada ta fasa zan zaro wallahi kira mu zane shi bai na rantsi da uwar da kira bani alaikum salam Allah ya ba bangi go aka yi ne wallahi da kira daman kana nan kai ya ni ina son ga muku kawo mutumin nan fa to wallahi liman mana ba wannan munafikin banza maganar sa wallahi a daidai ka zo maganar sa kike an sai mai target ko ba yanzu akan gaba yanzu sai mun saba ka san me da tafasa zamu san bo mu sani shi da yau ko a yanzu ba a idan aka zane da tafasa an mai abin kunya kawai a sani shi abin kunya muke so ji abin kunya muke so ji me fi kwana rai mari one by one shikenan ba matsala gaskiya ne kawai sawo shi kawai kama irin muna ga ma shi na ta bayan ka assalamu alaikum Allah ya zuwa gida lafiya lafiya zaka gane lafiya ya dai ma ka gaisuwa kuma a me fa da wani abu ka tsugunna maganin kaza mi a maganin ka duk munafincin da kake wani munafincin da kake sai mun zara idan wallahi sai mun nuna ma ba mu da kunya ni gaskiya ba ka limani ba da amma me to shi